أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين مالك باب بنيان المسجد babun da ke magana kan gina masallaci shine bunyanil masjid gina masallaci wa qala abu sa'id abu sa'id yace kana saqaful masjidi ya kasance saman wato rufin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min jaridin nakali an yi ta ne da reshen itacen dabino shine kana saqaful masjid min jaridin nakali ya kasance rufin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi shi ne daga reshen itacen dabino bunyanil masjid gina masallaci wa amara umar bi bina'il masjid sannan sai umar yayi umarni da a gina masallaci wa qala ce akinnun nasa miyal madar ku sitirce mutane daga ruwan sama ku yi iya kokarin ku wajen ku sitirce mutane kada ruwan sama ya shafe su wa iyyaka an tuhammar a hirdinka da kai mai fenti ja yi fata sai umar aw tusaffar ko kai mai fenti yalo fataftinun nas kada ka jiga fitin mutane shi a wajen sai umar ko za a yi masallaci ko fenti kar a yi saboda kai ya fitin mutane بسبب حديث عن بجانية أبي جام أو حديث عن بجانية أبي جام كده. وقال أنس يتباحون بها سنة الفاري لقوات مسلاتي ثم لا يأمرونها إلا قليلا إن باسا راية تسي أنك أندك تكيس يسكي راية مسلاتي. وقال ابن عباس لتزخرفنها كما ذخرفت اليهود والنصارى da sani za ku dinga kawata masallaci kamar yadda yahuda da nasara suke kawata masallaci na ne baji gane ko bai ci kudin ba hankalin ku ne ta kawai wa qala abu sa'id kana saqaful masjid min jarijin nakhl ya kasance wato saqafil masjid rufin masallaci an yi shi ne daga itacen dabino wa amara umar bi bina'il masjid sannan sai umar yayi umarni da gina masallaci wa qala yace akinnan nasu miyal madar ku sitirce mutane daga ruwan sama wa shine maqsudin ginin masallacin kawai ya zamto an sitirce mutane daga ruwan sama kada ruwan sama ya taba mutane amma wa iyyaka an tuhammar yace na hane ka da yin jan fenti aw tusaffar ko kai fenti ya lailu fataftinun nas ka fitin mutane wa qala anas yace tabahuna biya suna yin alfari wajen kawata masallaci zargi yake yi yana zargi ga mutane summa la ya'murunaha illa qalilan annan ba sa raya masallacin sai yan kadan daga cikin su ne suke raya masallacin wa qala ibnu abbas yace la tuzakhrafanha kama zakhrafat al-yahud wan nasara za su dinga kawata masallaci kamar yadda yahuda da nasara suke kawata masallaci. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثني أبي عن صالح بن كيسان قال حدثنا نافع عن عبيد عن عبد الله بن عمر أخبره يا باش الأباري أن عبد الله بن عمر أخبره شو عبد الله بن عمر يا باش الأباري أن المسجد شو مسلاة من الله سلمة كان على آج رسول الله صلى الله عليه وسلم ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabniyan bil laban an gina shi ne da danyen tubali shine mabniyan bil laban an ya shi danyen tubali wa saqafuhul jarida rufin masallacin aljarid da itacen dabino akai wa umduhu khashbun nakal sannan gishikin masallacin da khashbun nakal akai wato ice na kututturan dabino falam yazid fihi abubakar shay'an da sai abubakar zai bai kara komai a masallacin ba wa zada fi umar amma sai umar ya kara tsayin masallacin amma wa banahu ala bunyanihi fi ahdi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma ya gina shi ne akan yanayin ginin sa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil labani wal jarid ya gina shi da allaban wato da tubali da kuma aljarid wannan kenan wannan din dabino wannan icen dabino wa ada umduhu khashban sai dawo da umduhu
fila nasa da kashman itacen dabino. Wa sun magayyara Usman, sai di Usman ya canja masallacin fa da fi biyatun kasira, ya ƙara masu yawa. Wa bana jidaru bil hijara, ya gina bangonsa da dutse almanqusha, dutsen da aka fike su, an gane shine almanqusha, dutsen da aka fike shi, irin dutsen nan da aka yi aman wuta a jikinsa yake baki aka fike shi. Wal qaswa, sannan ya fenti da farar ƙasa, shine wal qaswa, ya fenti da farar ƙasa. Waje ala umduhu min hijaratin manqusha, ya sanya fila nasa da dutse wanda suke almanqusha, wanda aka yi musu wannan, wanda aka fike su. Wa saqfahu bisaj, ya yi rufi da katako, wato shine wa saqfahu bisaj, ya tashi rufi maimakon ya yi da aljarid, wato da kututturan icen dabino, sai da katako shi. Kun ga ya sami me yayi canje kenan. Aswaj shine al-kashbul hind, wato katakon hind, katakon mutanen India. An gane hadisin shine masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malati babu ta'awun fi bana'il masjid, babun da ke magana akan taimakekeniya wajen gina masallaci. Ke ba ku tashi daga nan ba? Wa qaulullahi azza wa jalla, da faɗin Allah mai girma ɗauka, ma kayan mushrikina ay ya'malu masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Baya kasancewa ga mushrikai su zamto su ne suke raya masallacin Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr, bayan sun yi wa kansu shaida cewa su kafirai ne, kuma suna cewa su suke raya masallacin Allah. Ta yaya mushriki kafir zai zo ya raya masallaci? Shine Allah ya ce ma kayan mushrikina, bai kasance ba, ƙarya suke yi kawai, ba wani raya masallaci da suke, bayan sun yi wa kansu shaida cewa kafirai ne su, kuma su suna raya masallaci, to ba haka bane ba. Ulaika su wancanan kawai ɗan mutanen habitat amalu, tintin ma aikin sai riga ya ɓaci, wa fin naruhum khalidun, annan a wuta ne za su dawwama. Inna ma ya amuru masajidallahi, sai dai kadai wanda suke raya masallacin Allah, wanda yake raya masallacin Allah, man amana billah, sharadin shine wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa aqama as-salah, sannan ya tada sallah, wa atat zakka, ya bada zakka, wa lam yakhsha illa Allah, kuma ba wanda yake jin tsoro sai Allah. Fa asa, to ya kusata ulaika wa inna ayyakunu minal muhtadin, su kasance cikin wanda suke shiryayyu. مالك قال حدثنا مسدد وقول الله عز وجل، لفدن الله مدوكاkin sarki, ma kana lil mushrikin, baya dacewa ga mushrikai, wato baya kasancewa ga mushrikai ay ya'muru masajidallahi, su raya masallacin Allah, bai kasance da su ba ma ya kasancewa da su, bai ma dace da su ba, yace su suke raya masallacin Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr, bayan sun wa kansu da kansu da cewa su kafirai ne. Ulaika wancanin ka habidat a'malu, sune ayyukan su ya baci, wa fin narihum khalidun, kuma a cikin wuta su dawama. Inna ma ya amuru masajidallahi, sai dai kada masu raya masallacin Allah, mai raya masallacin Allah man amana billah, shine wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa aqama as-salata, ya tsaya da sallah, wa ata zakata, ya ba zakka, wa lam yakhsha illa Allah, ko ba jin tsoron kowa sai Allah. Fa asa, ya kusata ulaika wancanan kawai innan mutanen ay yakunu minal mutadin, su kasance cikin wanda suke, wato wanda suke shiryayyu. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد العزيز ابن مختار قال حدثنا خالد الحذاء، makerin takalmi kenan, shine al-hadda, mai kiran takalmi, an ikrima, daga ikrima, qala li ibn abbas, yace ibn abbas ya ci da ni, wani ibnihi aliyu, da kuma wani ɗansa aliyu. Ibn abbas yana da aliyu, wannan ɗan nasu aliyu, ranar da aka shi sai da aliyu, ranar ne ya sa mai aka haife shi, kuma ya sa mai wannan sunan kenan, ibn abbas. Ya ce ɗansa aliyu, ce in talaka ila abi sa'id, ku je wajen abi sa'id, fasma amin hadisi, ku je ku ji hadisinsa. Yadda sabbai suke yi, suna tura yaransu su je domin su je su koyi karatu. Kallafa ibn abbas habarul umma, masani cikin al'umma, amma da ya tashi mai sai tura su wajen sabbai, kuma aka yi dinga tura yayansa, shi sa suka zamto mai suna da ilimi kenan. Kuma aka ake so mai mahaifi
ko mahaifiya suna wa mai yaran su tarbiyya na karatu kenan, suna koya musu karatu, suna kai su inda za a koya musu karatu. In baki iya wannan fannin ba, akwai wata kawaki da ta iya wannan fannin, ko akwai wani malami kika sani wannan fannin, sai ki kai sai ya koya dan kenan. An gane, sai ki ga yaro ya taso me, ya taso da karatu kenan, ya taso da karatu. An gane, to haka ake so uwa ta kasance. Da yawa daga cikin malamai suna faɗa a wajen iyayen suka koyi a littafai Qur'ani, wajen iyayen su mata suka sauke hadisai masu yawa. Wasu yaran da yawa ina kai su za a kai su makaranta domin aje a kai su irin islamiyya, sai a rasa ajin da za a ba su, sai dai a da su gida. In ba ka ko sai dai a ware musu aji a ba su su fara karantarwa, saboda iyayen sun riga me sun cada su, sun ba su karatu. Saboda mai iyayen da aikin miji suke yi da kuma aikin me da kuma aikin iyayen su kenan. An gane, aikin da suke kenan. Saboda idan mace tana da hankali, an gane, idan aka yi mata aure aiki biyu za ta yi, daga aikin mijinta sai aikin wannan. Amma gashi nan ko da yaushe wasu kawai in ban da boko ba inda suke shiga, da an gama shiga kuma abin da suke tunani aiki, za su je aiki. Za ki je aiki ta, za ki kula da yaran ki wajen karatu. Inda kika ce za ki raba kanki, za ki tafi aiki wata tun safe sai yamma, ya za ki ba yaran ki karatu? Za ki je ki gama wahala ne a wata, ba abin da kika tsina na kuɗin in ban da wahala, sannan kuma ki dawo yaran ki babu tarbiyya kenan. Ki dawo yaran ki babu tarbiyya kenan. Haka wata wannan ta faɗa, ya take da suna, wata ta yi PhD ne, tana karantarwa a wannan makarantar Bilal Phillips wanda yake na online da ake yi. Take cewa ita ma haka ta yi, sai ta gama karatun. Professor ce ta je ta gama karatun, ta ce ta gama koyarwa, ta irga shekarun koyarwarta, ita gaba ɗaya abin da take nema duniya ba abin da ma ta samu. Saboda kuɗin za su taru ne? Za su taru? Ba su taru ba. Ta ga babu abin da ta samu, ta ga kuma gashi yaranta karatu, ita tana da karatu na tashin hankali, amma yaranta bata ba su ba. Da ta ce sai ta ajiye karatun baki ɗaya, ta kama sana'a ingantacciya, tana karantar da yaranta. Gashi nan yanzu yaranta manya-manyan malamai ne, ba a wannan ba a duniya. Na manta sunansu, da ɗaya wannan ya da suna Ayman Az-Zawahiri ne, kuwa manya-manyan malamai. Shikenan ba a cibin take so ta al'umma su gyaru, to ga yaranta da nasu ko ta mutu shikenan. Amma ku ce wani mutum ya je aiki kawai ke so yi, in an yi magana wai to yanzu duk wahalar da ne a digiri a waye da waye, haka zan bar karatun nawa a iska waye da waye. Dan aiki kika yi, idan aiki kika shi kenan. Wallahi inda mace ta ce misali ita abin da za ta yi aiki, za ta je ta yi, za ta koma aiki, to ba ta tsaya kuɗin da take son ta samu, daman dinan kuɗi ne. Ƙarya ne ki ce wajen Allah, to aikin daman dan Allah ke, ba dan Allah ke ba, kuɗi ne. To kuɗin nan ba ki samu ba, sannan ba ki tsaya da haƙƙin mijinki ba wanda Allah ya ɗora miki, sannan haƙƙin yayanki ma ba ki tsaya ki wannan ɗinsu ba, ki kula da su. Ki tsaya ki gina ƴaƴanki, ki wa mijinki hidima, sai ki ga cin al'umma ta amfane kenan. An gane, ƴaƴanki su koyi karatu masu yawa a wajenki. Da su ma ƴaƴan ai ba a kula da su ba kuɗi. Ki zaki aikin ki, ni da sai na faɗa. A'a, ba ki fasa ba, ni zan fasa ne. Ni na ce dama uwar su kike kula da su. ni wannan na baka. To ban Ke mahaifinki ne ya kai ki makaranta ko mahaifiyarki? A tambayar ki nake yi. da mahaifi na ya kai ni makaranta, da ƙarfi ma zan gaya ma. Za ku latsa, sai ka ce in kun yi karatun kun samu kuɗin kuna iya kai ƴaƴan na kuma makaranta, wallahi ba ku kai su. Matan iya bude da ku. Waye kuma na san waye damu da ƴaƴan ba. Da haka abin da yake, ai shi ma karatu ne, ko? Shi ma karatu ne. Da haka ya isa da Allah. Ya isa. A shawarce, ku ji nan, ya isa da Allah. A shawarce idan ke ga yaron ki ya soke alkur'ani yana dan karami, irin shekara 13 nan, wallahi ba laifin uba bane, kai ba aikin uba bane, ba aikin makarantar islamiyya bace, aikin mahaifiya ce. Lokaci ne dan kadan zaki tashi, da an ce miki kin haifi yaro ya fara wayo, to da kin tashi daga asuba kin hakura da bacci kenan, ki mai karin qur'ani. Idan kika gina shi, kannan su za su taso, huta kira ki shi zai gina su. Wallahi kin ji rantsi miki da Allah ko, idan kika ga dama yaron ki kafin ya cika shekara 13, wallahi soke qur'ani, ya soke alqur'ani, ya soke alari, ya soke qawaidi, ya soke ishmawi, ya soke iziya, ya soke risala, duk kin koya masa, ya soke riyadus salih, da kin kai shi makarantar islamiyya
sai da ki ga malami ne mai interview shi ma ne malamin interview ba za a iya bashi aji ba. Haka nake so daga yayan ku sun je to a kai su islamiyya a rasa ajin da za a ba su, sai dai a buɗe musu aji. An gane to shine gini ake yi. Yaro yana shekara 18 ya in digiri ne ya gama digiri ba abu ne mai wala, tsari ne. Tun yaro yana isa kin gama mai da karatun ya je yayi wannan yayi wa egg ne ko Allah ya taimake shi ya ji kafin ya wuce shekara 20 ya gama maganar digiri in masa zai ya dora masa tsinwaye. Sai kiga yaro yana dan karami yayi achieving masu yawa kenan. To daga uwarsa ne idan ku tsaya ku sa abin nan a ranku, kuka sa abin nan a ranku cewa za ku taimaki wato ƴaƴanku, za ku taimaki ƴaƴanku, to sai ku ga me Allah ya taimake ku kenan, su ma kuma ƴaƴan naku me Allah ya taimake su kenan. An gane da Allah ku sa wannan abin a cikin zuciyarku, ƴaƴanku su zamto wanda za a yi alfahari da su a cikin wannan duniya kenan. An gane yace in dalika ila abi sa'id, yace ku tafi wajen abi sa'id fasma amin hadisi, ku ji daga zancensa. Fan talaqna, sai muka tafi fa idha huwa fi ha'idun, da muka je wajen abi sa'id sai muka same shi a cikin wata gona yuslihu yana gyara ta. Fa akada rida'ahu, yana ganin mu sai dauki mayafinsa. Bahta ba, sai daurin ihtibai, wato ya dauro shi daga wuyansa zuwa bayansa kenan. Summa ansha'a yuhaddisuna, sai ya kasance yana yi mana hadisi hatta zikiru bina ilmasi, yana mana hadisi ya sai da ya fara mai ambatan ginin masallaci. Faƙale ce kunna na hamilu labnatan, mun kasance muna ɗaukar tubali ɗaya, labnatul labna, kowa ya ɗaukar tubali ɗaya. Wa ammar bin yasir labnatain, amma shi ya ɗaukar tubali, amma kowa ya ɗaukar bulo ɗaya, amma shi Ammar bin Yasir ya ɗauka mai bulo biyu, saboda mai himma da karsashi da yake ji wajen gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara'u annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganshi fayan faddu turabu anu, yana kade mai wannan kasar. Ya ji daɗi. Wayan kunya cewa wai ha Ammar, Allah sarki Ammar, Allah sarki Ammar, taqtuluhu al-fi'atul baghiya, tawaga wai ta fita daga da'a ita ce za ta kashe shi. Yad'uhum ila aljanna, yana kiran su zuwa aljanna, wa yad'unahu ila an-nar, su kuma suna kira shi zuwa wuta. Faqala yace yaqulu Ammar yana cewa a'udhu billahi minal fitan, ina neman tsarin Allah daga fitina kenan. Lokacin da aka karanta, lokacin da idan ya tuna wannan hadisin sai ya dinga fada, saboda manzo Allah ya riga ya gaya mai. Haka manzo Allah yake, wasu zai gaya ma lokacin mutuwarka, kuma saboda karfin imanin su ne sai su tabbata. Haka aka yi a yakin mota. yace wannan yakin wannan Ja'far bin Abi Talib zai dauki tuta. Yace in tuta ta waɗi daga hannunsa, Mus'ab bin Umar zai dauki tuta. In tuta ta waɗi daga hannun wani zai dauka. Kun ga me yake nuna musu? Wannan in wannan ya mutu wannan zai mutu, wannan idan yana ga musu, kuma su ma san labudda annahu ka'in. Amma fa ka suka fita ba, ga iyalansu, ga matansu, ga 'ya'yansu, haka suka fita suka rabu da su. Tafiyar da ba za a dawo ban kwana kenan. Tafiya ban kwana ka san ka tafi kenan ba za ka dawo ba. Dan kawai a zo a kawo musulunci ya zo zuwa gare mu. Haka aka tafi. Manzo sallama ya hau kan minbar ya ce ba zan ba ku labarin yakin ba. Shi bai ji yakin ba saboda sariya ne, bai ji yakin ba. Amma ya hau kan minbar yana ba su labarin yakin. Yana cewa gashi Jafar bin Abi Talib radiyallahu anhu yace ya dauki tuta, ayya an kashe shi. Mus'ab bin Umair ya dauki tuta, ya sara wancan, ya kashe wancan, ya ayya shi ma an kashe shi. Wani ya dauki tuta. Can sai aka ji manzo sallama ya shiru, wa ainahu tazrifan, lalin idan sai na zubar da hawaye. Yace laqad akhadha sayfun min suyufillah, takobi daga cikin takobin Allah ya dauka, shine Khalid bin Walid ya dauka. To a lokacin shine aka dawo sannan aka ƙara kuma aka je aka yaƙi kenan. To haka manzo Allah yake na gaya wasu wato wasu za su kashe shi. Ammar bin Yasir wanda an kashe shi ne a lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Sayyidi Muawiya da Sayyidi Ali, mawqi'atus Siffin, ko kuma a ce mai mawqi'atul Jamal ko
mawqi'at at-tahkim ko siffin ko at-tahkim. Jamal daban, Jamal shine aka na Aisha da kuma shi da kuma wato Sayyidi Ali. Wannan kuma siffin ne wanda aka yi shi tsakanin Muawiya da kuma Sayyidi Ali. Farko Sayyidi Abubakar ne ya hau mulki ko daga yi sai Sayyidi Umar, daga yi sai Sayyidi Usman, daga yi sai Sayyidi Ali. To a lokacin Sayyidi Ali aka yi wannan yakin. Sayyidi Abubakar yayi mulki na adalci, ya ɗauki kusan shekara biyu yana yin mulki, wanda yana darajoji masu yawa. Shine wanda Allah yake faɗa ke cewa saniya sunaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Biyun da shi na biyun lokacin da suka kasance a cikin kogo, Allah da kansa yake cewa manzo sallama sai dai Abubakar sahibinsa ne, lokacin da sahibinsa abokin sa yake ce da shi la tahzan, sai dai Abubakar ke cewa lokacin da aka je za a yi hijira, za mu yi hijira daga Madina, daga Makka zuwa Madina, yace muna cikin kogo sai muka ga aqdamul mushrikin, wato kafar mushrikai gashi nan, yana faɗa yana cewa da a ce za su kallo ƙasa wallahi da sai sun gamu. Sai dai Abubakar hankalinsa ya tashi, wallahi hankalinsa bai tashi ba saboda aka kashe shi, wallahi hankalinsa ya tashi ne saboda ya ji tsoron ka a cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai lokacin suna cikin tafiyar sai a ga ya da gefensa, sai a ga ya da bayan, sai a ga ya da gabansa. Manzo Allah ya ce wannan wata irin tafiya kake yi, na ganka a hagu na ganka a dama na, yace ina jin tsoron ka akan farmaki ne, ba kan sai ke jin tsoro ba. Amma wasu suna ce mai matsoraci gashi nan wai yana hawaye lokacin da ya ga wato da ya ga wannan da ya ga digadigan mushrikai. Kukan me zai yi? Ana tafiya yana zuwa nan yaje nan, shi fa ce zai raka manzo sallama. Lokacin da ya ga manzo sallama ya shigo gidansa, ya yi shiga irin buzaye kamar ba a gane shi, yace tunda na gaishe ya shigo a wannan lokacin da rana tsaka, yace to wallahi akwai sha'ani mai girma. Manzo Allah ya ce umarni aka yi min na baggari ne hijira, sai da Abubakar ya ce ai ko zan bi ka, wallahi kam sai na bi ka. Ya tara abin tafiyarsa, ya hada guzurin, shi hada musu guzurin, ya kira wanda ya san hanya domin ya zo ya raka shi. Matarsa sai da Abubakar din, Allah ya kara masa yadda ita dauki aka zo za a zuba dabino na abinci, aka rasa da me za a kulle, ta dauki a zaninta ta yaga shi, ta kulle wannan abincin domin su tafi su je su wannan yakin. To shine lokacin da ya gaishe ya ga aqdamul mushrikin, sai ya fara zubar da hawaye. Manzo Allah ya tambaye shi me yasa yake hawaye, yake cewa idan fa ɗayan su ya duba zuwa ƙasa ne gamu, yake cewa to me madan nuka bi isnainillahi salisu ba, me da tanka da mutum biyun da Allah ne ɗaukar su. Shine Allah yake faɗa yake yabansa a cikin alƙur'ani, yake cewa saniya sunaini idhuma fil ghari idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Wannan ya ɗaya daga cikin mai failarsa, kuma ya ɗaya daga cikin failar sai Abubakar. Manzo Allah sallama yake cewa sayyidu khuhul aljanna, shine shugaban dattijai na aljanna. Duk wani tsoho wanda zai shiga aljanna ya mutu a tsoho, to sai dai Abubakar shine sayyidin nasa, shugaban sa kenan. Ya kasance yana da failoli masu yawa, da a zamanin sa ne aka tattare alqur'ani mai girma. Annan shine yanta Bilal, lokacin da aka zo ana cutar da Bilal, Allah ya kara masa yadda, ana cutar da shi, sai da Abubakar ya zo ya ga ana cutar da shi, yace a siyan mai da shi. Walid yace ba zan siyan mai shi ba, yayi mai kuɗi mai mugun yawa, yace in ka yi saka siye shi, sai da Abubakar ya zo ya siye shi. Shi ne sanadiyar da yasa aka daina azabtar da Bilal. Ya kasance mutum ne mai yawan kyauta, Allah ya kara masa yadda. Sai dai Umar lokacin da aka zo za a fita wani za a je yakin ina ji yakin Tabuk ne, yace yau kam duk abin sai dai Abubakar da sai dai Umar, yace sai na fi shi ba da kyauta, yace yau sai na fi shi, kullum ne yake fi amma yau sai na fi shi. Ana zuwa sai da Umar ya kawo kaya masu yawa, aka ce bai kama wa iyalin kai, ce wannan dukiya ta raba rabi na gata, sai ga sai da Abubakar da kayan nan masu yawa, aka ce bai kama musu iyalin kai, ce na ban musu Allah da manzansa. Tun daga lokacin sai da Umar ya ce ba zan ƙara yin takarar gasar kyauta da sai da Abubakar ba, saboda imanin kawai, ya ce shi gaba ɗaya ya ba da komai izuwa wannan kenan.
to haka suka kasance sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai sayyidi Umar shi ma ya kasance mutum ne mai falala, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da a ce zai kasance a bayana akwai wani annabi, da sayyidi Umar ya kasance shine annabi, amma sai dai me babu annabi, kuma yayi mulki wanda mulkin sa ya cika da adalci. Akwai lokacin da daman ya kasance mutum ne mai tafiyar dare, ya fito da daddare sai ga wata irin yan bukka, yana zuwa bukka sai ga wani mutum a zaune a cikin bukkar, ya ji kamar irin ana yin kuka, ya ce me yake faruwa, ya ce matar su suke yin naƙuda, sun tone a halin tafiya, ga sun rasa wace ce za ta taimaka mai, shi ko bai iya taimaka, bai iya unguwar zoma ba. Kusa akwai mazan da suka iya kamar wannan malamin da ya rasa Allah ya ji kansa, wannan dutsen tanshi, ce shi yau duk matansa in suka shi yake musu unguwar zoma, haka wallahi ya ce duk shi yake musu, ya koyi komai da yankan cibiyar da mai duk abin da daga sani shi yake musu, ita shi ya musu. Lokacin da ya je ya gani ya ga hakan, ya ce ai matar suke yin naƙuda, da haka sai da Umar ya koma gida ya je ya samu matarsa Ummu Kulsum Sayyidi Ali, an gane, ya kira ta ya ce ki zo ga wani aiki na alkhairi. Shi mutumin da yake taɗi da Sayyidi Umar bai san Amirul Mu'minin bane ba, inda matafi ne. Ya kira matarsa ta je, har Allah ya taimaka, suna taɗi suna irin kamar hira. Shi mutumin bai san waye a gabansa ba, kawai sai ga matan nan, wannan matar Sayyidi Umar din ta mutu ce bashir sahibaka bi gulam, ya Amirul Mu'minin bashir sahibaka bi gulam, ya kai Amirul Mu'minin sarkin mu'minai, kai wa dan uwanka bishara da yaro. Sai mutumin ya rikici, yace wai daman kai na Amirul Mu'minin, ka tsaya a gabana muna ta taɗi, ina ta hira na saki jiki, gaba ɗaya sai kunya ta kama shi, sai la ba asalai, sai babu laifi a gare ka, ai ni ma kamar ka nake. To haka ya kasance ya cika garinsa da adalci. Akwai lokacin da ya taɓa fitowa, yana zuwa ya ga irin an kunna wuta, ga yara sai kuka suke yi, ya ce assalamu alaikum, na shigo ko na koma? Matar ta ce mai in ka gana ma ka shigo, in ka gana ma ka koma. Yunwa take ji, yunwa fada take sawa. Alju'u malhabatun, yunwa ta daga cikin abin da take fusatar da mutum. Ita ga mutum wani lokacin a fusace yunwa yake ji, a ɗa mai girki ki gari za ki gan shi fresh. Ya ce in ka gana ma ka shigo, in ka gana ma ka koma. Da haka bai yi zuciya ba, sai ya shigo. Yana shigowa ya ga ya ga ruwa da tsakunkuna a ciki. Ce wannan ruwan fa, ta ce yara nake dafawa, nake yaudara, bayan abinci yunwa suke ji, amma ya ɗora ruwa ne don ne yaudare su tanan abinci ne har su bacci. Ta ce kusan kullum haka muke rayuwa, sai mun samu dabino, Allah ya shiga tsakaninmu da Amirul Mu'minin da sarkin mu'minin. Ba ta san shi bane ba, hankalinsa ya tashi, ya koma gida, ya shiga cikin baitulmal, zai ɗauki a gari na abinci. Salim maulansa ya ce na Allah kyalai na ɗauka, ya ce za ka yi ɗaukan min zunubi na tashin alkiyama? Ya ce ba zan iya bai cutu kyalai ne. Haka ya ɗauki wannan garin, ya shiga wannan gidan, ya haɗa wutar, sai da ya tabbatar ya dafa musu abinci, ya iya toye musu kamar tuwo, ya zuba wa yaran suka ci, suka yi murna, matar ta yi murna. Annai ce idan washe gari in ta yi, ku zo waje kaza domin karɓa abinci. Tana zuwa sai ta ga ashe shine Amirul Mu'minin, bayan ta gama tsine mai albarka, ta gama zagi tsaka masa, ita ma hankalinta ya tashi, saboda mulki na adalci gina. Haka yi mulki na adalci. Haka ya faru lokacin da aka ayyamun ramada, aka kamai abinci, aka kamai raƙumi an soke shi, ya ce ba zai ci ba. Ya ce a kamai gurasa su da nama, a ba mutane raƙumi, mutane suna cikin yunwa, ku zo ku ce za ku kamun wani kayan abinci. Aka kamai gurasa su ya ci. Akwai lokacin da Abi Musa al-Ash'ari aka yi rabon ganima, da aka yi rabon ganima sai bai ba wani haƙƙinsa cikakke ba, sai wannan mutumin ya itabi ga Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari a lokacin shine gwamna a wannan garin. Da wannan mutumin ya itabi, ya yi zargi da Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari yasa aka yi mai toli. Kun san Balarabe abin da ya tsana kamar kai mai salliya, ya mai toli kuma yasa aka dake shi. Da haka mutumin a Misra ne, ya kwashi wannan gashin nasa, ya taho wajen Umar bin Khattab a Madina,
ya watsa mai wannan gashin. Ya ce daga cikin gwamnoninka ga abin da ya faru, ga abin da ya faru min wannan abu. Sai da Umar da yake ya ga zaluntar sa aka bai ji daɗi ba, sai ya rubuta wasiƙa ya ce gashi na samu labarin abin da kai. Ya ce idan tabbas abin da ya faɗa haka ne, to idan dukan da kai mai da wannan askin da kai mai a cikin bainar jama'a kai masa, to ka tabbatar kai ma ya zo ya rama wannan duka a cikin jama'a. Gwamna ta wasa ne, a wasa ne, in za ka kai in ba za ka yi ba kawai ka bar wajen. Abu Musa Ash'ari ya yadda ai wannan hukuncin. Sai da aka zo za a yi hukuncin, mutumin ya ce daman so yake a tabbatar da cewa shine mai adalci. Ya ce tunda an tabbatar shine mai adalci to ya fasa wannan abu. Duk gwamna sai ya shiga taitayin sai ta yi, saboda ya san waye akan mulkin. Da kayi abin da yake ba daidai ba, wani lokacin ko kai ne akan gaskiya yanzu kokari ya ga ya tsiye ka daga mulkin. Walli Sa'ad bin Abi Waqqas, dan uwan mahaifiyar dan uwa kusan Kal, wato kanin uba kai kanin uwa ko wan uba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wasu suka zo suka kararsa suka ce musu alaba mu alkhairi, suka ce baya mana sallah akan lokaci, baya mana rabo na adalci, baya kaza, wasu munafikai suka zo suka kararsa. Sai di Umar ya tashi bai ce ƙarya bane ba, duk da ya san salarsa ya riga ya shiga musulunci, amma da ya tashi sai ya aika ya ce ku je ku tambaya, ku je garin da yake shugabanci ku tambaya shin abin da wannan mutumin ya faɗa haka ne. Suka je wannan garin, duk inda aka tambaya sai a ce ƙarya ne. Sai da suka je wani masallacin to akwai ƴan uwansa munafikai wanda suka shirya wannan abin. Ana zuwa ɗayan ya ce ya kasance baya mana rabo na adalci, baya abu kaza, ya lissafa abubuwa guda uku ya ce duk baya mana. Ga Sa'ad bin Abi Waqqas a wajen, ya ce to idan har ƙarya kake min, Allah ya jarabe ka da abu kaza, ya jarabe ka da abu kaza, sai da ya lissafa abubuwa guda uku. Mutumin nan bai mutu ba sai da duk wannan abubuwan suka kama shi, saboda Sa'ad yana cikin sabon da suke mustajabud da'wa, irin mutanen da sun yi addu'a yanke faɗi yanzu ta tashi ta wannan kenan. Amma a lokacin sai da ya cire Sa'ad bin Abi Waqqas. Isa lokacin da Khalid bin Walid shi ma ya dan yi ba daidai ba a mulkin sa, irin a wannan a yaƙi, yasa aka cire shi. Mutane suka zo suna zuga Khalid bin Walid, suna cewa ta aikin da kai ka buɗe gari kaza, yanzu a ce kai kamata ma ka bar wannan gari. Ya ce ai shi ba yana yin yaƙi bane saboda Umar bin Khattab, yana yin yaƙi ne saboda musulunci. Lokacin da ya zo mutuwa Khalid bin Abi Walid cewa yake wallahi idan har aka rasa Umar a cikin shugabanci, duk wanda za a sa shugabancin nan to sai an samu baraka, saboda yace tsaya duk wanda ya ba daidai ba kowane ne kai yanzu ya gaga. Daga baya shi ma Khalid ya gane cewa Umar akan gaskiya yake, aka yi mutu yana yaban Sayyidi Umar. Amma shi ma wannan mutumin tsinannen na Abu Lu'lu'atul Majusi ba Yahude ne, mai gidansa shine Mughira bin Shu'ba. Abu Lu'lu'a, Mughira ya sa Abu Lu'lu'a aiki, ya ba shi aiki mai yawa, ya ce ya dinga mai aiki tunda baban sani, ya ba shi aiki mai yawa. Shi ko Abu Lu'lu'a sai ya zo wajen Sayyidi Umar ya ce masa ga ɗaya daga cikin wani ɗinka ya bani aiki mai yawa, ba zan iya wannan aikin ba. Sayyidi Umar ya ce kai kafinta ne, ka iya aiki kaza, wannan aikin da ya saka na cewa ka kame kuɗi a kowace rana kaza za ka iya, ya kamata ka je kai kokari ka dinga yi, kai kokari ka yaka. An gane, yana so ya karfafa mai gwiwa, ya kai ya sa ya zama kasala, domin shi ma yana faɗa yana cewa abin da ya sa muke da zafi, mahaifina Khabbab yace baya barin mu bacci. Da ya koma wajen Mughira sai yake ce mai kai kuma aikin da ka sa wannan bawan naka yayi yawa, ya kamata ka rage mai. Shi kuma bai sani ba, Abu Lu'lu'a din ya sha kawai, ya zo ya ga mai ne ya ki yadda, to damin da fushin sa ya ƙara akan wannan fushin nasa na musulunci, da fushin sa na shugabanci, da fushin sa na kaza, yace aikwas ya kashe shi. Da aka yi shigo a zuwan wasu suka ce ya nuna cewa ya musulunta. Da aka shi sa lokacin da ya shigo masallaci, mutane suka kyale shi, ya shiga cikin masallaci ya zauna a sahun gaba da wuka wadda take mai baki biyu. Sai da Umar ya gama Fatiha zai shiga sura, ya saka mai wannan wukar, ya waɗi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fito da ya zo wannan da ya dinga saran mutane sai da kashe mutum 13. Sai ya Talha bin Ubaidillah ya jefa mai wata burnus, wata riga mai wula, ya jefa mai wannan rigar, to shi Allah ya taimaka aka samu aka kashe shi. Sai da Umar ya koma bai san wanda ya kashe shi ba, hankalinsa ya tashi, yana tunanin cewa fa kar ya je mulkin da ne shi a wajensa
yana ganin bai adalci ba yasa wani musulmi ya kashe shi. Ya tambaya waye ya kashe shi, aka ce mai ai Abu Lu'lu'a ne. Sai addu'a ya godiya ga Allah, ya ce na ji daɗi da Allah ya taimaka cewa mutuwa ta kasance ba a hannun wannan ba a hannun kafiri ba, ta kasance ba a hannun musulmi ba, ta kasance a hannun kafiri. Yace ku bani, yace ana cikin wannan halin sai a ce mai ka tashi kai sallah, sai ce la hazza liman taraka, ba wani ba rabo ga wanda ya ba sallah, sai ya tashi sallah sai su ma, amma a haka sai da Allah ya taimake shi ya sallah. Isa wasu sai ganin mutum ko jikinsa yana zubar da jini ya halatta ya sallah. Ana kama, yace a kama nono, ya sha nono, yana shan nono sai ga wannan nonon ya fito ta irin ciwon da ya fito. Inda ga nonon ya fito ta wannan ciwon da aka ji mai, ya san mutuwa ne. Kawai a lokacin inda ka sha abu kaga cewa ya fito ta inda aka ji ma ciwo, to ka tabbatar kawai mutuwa ne. Ya aika Abdullahi bin Abbas, je ka cikin al'umma ka tambaya me mutane suke faɗa a kaina. Yace wallahi babu abin da mutane suke faɗa akan ka sai alkhairi. Yace kowa kuka yake yi. Abdullahi dan Abbas ya yabe shi ce kai ya ishe ka. Yace wannan yaban da kai mun zaka iya maimaita shi a gaban Allah? Yace wallahi sai na maimaita shi a gaban Allah kuwa. Kansa a lokacin yana kan ɗansa Abdullahi bin Umar. Yace sauke kaina a kan ƙasa, da kaina ya taɓa ƙasa, kamar wannan gatin da kake mun, sauke ni a kan ƙasa. A mutuwan ma ba wasa, aka soke shi a kan ƙasa, Allah ya ɗauki ransa. Umar an daɗe an yi mulki na adalci. Daga nan sai Sayyidi Usman wanda mala'iku suke jin kunyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akwai lokacin da ya wannan ya fito irin tinyarsa ta bude, ya ba tinyarsa a bude, sai dai Abubakar ya shigo bai gyara ba. Kisa Imam Bukhari kuma bai kafa hujja da cewa me alfakidu laysa bi aura, ko tinya ba al'aura bace ga namiji. Sai da Umar ya fito bai gyara ba, haka sai da Usman yana shigowa sai kawai ya gyara. Suka ce me yasa zaka gyara bayan? Yace ya bazan ji kunya wanda mala'iku suke ji kunyarsa ba. Ya kasance mutum ne mai tsoron kabari, yana yawan zuwa wajen kabari ya dinga cewa fa in tunjamin zi azimatin. Yace idan mutum ya tsira daga wannan a wajen, ya tsira daga babban waje. Idan ko mutum ya sake bai tsira daga wannan kabarin ba, to ya kwada cikin bala'i kenan. Tun yana duniya manzo sallama ya kasance ne mai bishara da aljanna. Akwai lokacin da suna kan dutsen Udun kawai ya girgiza. Manzo Allah ya ce mai usbut Udun, ka tabbata ya kai Udu, babu wanda yake kanka sai annabi, sai Siddiqi shine sai da Abubakar, sai kuma wanda suke shahidai shine sai da Umar, lokacin da sai da Usman akan wannan dutsen. Akwai lokacin da ya shigo Abu Musa al-Ash'ari yace ni ne yau zan yi gadin manzo sallama, lokacin da manzo Allah ya shiga wata gona. Yace manzo Allah ya ce kada ka ba kowa izini ya shigo wannan gonar sai wanda ne wa izini. Sai dai Abubakar ya kwankwasa ko ba ya ce wane ne? Yace Abubakar. Yace ina zuwa. Yaje wajen manzo Allah ya ce mai ga Abubakar ne ya shigo, ce ne ya shigo. Yazo ya zauna a gefen dama na manzo sallama a cikin wannan rijiyar. Sai dai Umar ya shigo, yace wane ne? Yace Umar ne. Ya je ne izinin manzo Allah ya ce shigo, shi ko ya zauna a hagunsa sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Usman ya shigo, yana shigo cewa ya ce Usman ne. Manzo Allah sai ya shiru ya ce ka ce ya shigo, ka mai bishara da aljanna, amma fa abu sa wata masifa ta same shi. Tun a lokacin manzo Allah ya gaya mai cewa masifa ta same ka. Ya shigo ya zauna a gefensa, shine ake fassara kabarin manzo Salma. Abubakar yana dama, wato Umar sai Umar yana hagu. An gane? Ya shigo ya gaya mai, tun a lokacin manzo Salma ya nuna mai cewa zai mutu, amma masifa ce za ta kashe shi. Yana gaya mai na cewa za a sama wani kaya, duk abin da zai zo ya faru kakka sake ka cire wannan kayan da suke cikin ka, shine wannan mulkin da za a bashi. Lokacin mutane suka dinga, akwai wannan Abdullahi bin Saba, asalinsa ba Yahudi ne, sai ya musulunta. Kusan musulunta ba Yahudi kawai dai ka musulunta ne. Ya je yana yaɗawa a garuruwa cewa ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya ce idan na mutu Ali za a ba mulki. Gashi kuma an ba Usman. Ya dinga hada mutane, yana so cewa sai an kashe sai da Usman. Da daman kuma zarge-zarge da suke yi cewa ya sa makusantansa a cikin mulki, ya kona alkur'ani, yayi kaza, suka dinga yin zargi na ƙarya, suka dinga jingina sai da Usman. A lokacin an tafi aikin haji, babu sahabbai duk sun tafi aikin haji, suka tsare sai da Usman yana khalifa ba, suka hana shi fitowa yayi sallah, suka hana shi ruwa har tsawon kwana 4.
wasu suka shigo domin su taimaki Sayyidi Usman. Sayyidi Usman yake cewa kan wanda ya shigo ya taimake ni, saboda tabbas aka zo aka taimake ni sai an kashe wasu daga cikin musulmi, inda ya san waɗanda su zo domin kashe shi musulmai ne, ita shi kuma baya so a ce an kashe wani mutum musulmi saboda shi. Yace ku bari in Allah da zan sulhunta ban, duk da ya san da wuya iya sulhuntawa, suka hauro za su kashe shi. Yace musu ina hada ku da Allah, kun sani cewa akwai lokacin da dutsen Uhud ya girgiza, manzo sallama ya ce masa kai Uhud ka tabbata cewa babu wanda yake kanka sai annabi sai siddiqi shine sai da Abubakar sai shahidai. Yace kun san waye shahidin, kun san ni ne? Suka ce mun sani amma sai mun kashe ka. Yace kun sani akwai lokacin da bi'ir Ruma, wato rijiyar Ruma, wani bayahudi ne ke rike da ita, duk musulmi in zai zo ya sha ruwa a cikin rijiya kuma dole sai ya sha, sai ya sa mai kuɗi mai tsada, wasu haka suke mutuwa a wannan wajen, sahara ce ba wanda ya isa. Manzo Allah ya ce wane ne zai iya siyan wannan rijiyar Ruma din, ne mai bishara aljanna. Ce kun san ni ne na siya? Suka ce ni ne, amma yace amma ku hana ni shan ruwa har kwana 4. Suka ce mun sani, kuma akan haka za mu kashe ka. Ya dinga lissafa musu abubuwa masu yawa. Lokacin kafin a kashe shi yayi kira a kama irin wani katon wando wanda bai taba sashi ba, ya rufe jikinsa sosai, ya yanta bayi. Wani daga cikin wannan ne, na manta sunan sai shigo ne sai ya tambaye sa me yasa ya sa wannan wandon. Yace ai yau nayi mafarki tunda ina ji ranar litinin aka kashe shi, yana yin azumin litinin da alhamis, tunda mutum ne mai yawan azumi. Yace nayi mafarki manzo Allah yana cewa kai hakuri abdir indana ya Usman, a wajen mu zaka sha ruwa ya Usman, ya san yau zai mutu. Suka zo ɗayan yana zuwa yana karanta alkur'ani, yana karanta suratul baqara daidai fa sai kafika umullah. Ɗayan ya samu hannunsa ya sare, yace ka sare hannun da shine hannu na farko da ya fara rubuta alkur'ani lokacin da aka zo a rubuta alkur'ani. Ya ƙara sarinsa sai da ya kashe shi. Ayat ta sauka akan inda Allah yake faɗa fa sai kafika umullah. Har yanzu Qur'anin yana nan, har yanzu jinin yana nan a gidan tarihi, idan mutum ya gidan tarihi zai ga wannan jinin, inda ta sauka fa sai kafika umullah, da sannan Allah zai isar da kai sharrin su. Aka suka zo suka kashe shi. Amma da yake Allah adali ne, bayan sun kashe shi da yawa daga cikin su wasu suka haukace, wanda suka yi wasu masifa ta same shi. Muhammad bin Sirin ya ce akwai lokacin da ya taba tafiya zai je garin Sham, kawai ya ji wani yana yin kuka, yana yin ƙara, yana cewa irin Allah ka gafarta min, jina san Allah ba zai gafarta min ba. Yace me ya faru? Yace wallahi ina ɗaya daga cikin wanda suka kashe sai da Usman. Yace ya ganshi gaba ɗaya ya gurgunce, ya makanci hankalinsa a tashi. Yace Muhammad bin Sirin yace akwai lokacin da tafiya ta hada shi a cikin mutanen Sham. Yace yana zuwa ya ji wani yana ta faɗa ya wailahun nar, yana cewa ya kai tona wuta zai shiga. Yace wannan wani irin mutum ne, na ta yi wa kansa adda. Ya zo tambaye shi, yace me ya faru? Yace ni lokacin ina ɗaya daga cikin mutanen da suka zo suka kashe da Usman. Yace lokacin da aka zo a kashe shi, matarsa sai hakuri yake da mu. Yace matarsa ta zo tana yin magana, yace ne tsinka mata mari, ya ila, yace tsinka mata mari. Yace a lokacin sai Usman tun da aka fara magana bai wannan ba, bai yi martani ba sai lokacin da aka dake matarsa. Yace kada kan mun mata, yace to Allah ya makantar da idanka, kuma Allah ya gurguntar da kai, kuma da izinin Allah sai ka shiga wuta. Yace ina gama wannan addu'a, yace wallahi kawai jo ta tsawa ta zo mai kansa. Yace shine ka ganna haka. Yace duk addu'a da Usman yayin ta tabbata, yace saura wuta. Yace shi ma ya san wuta. Yace Muhammad bin Sirin yace ba ni waje ka ba ni waje, ma da tausayin sai yake. Yace na je tausayin ka, saboda yace mai wannan zalunci. Daga nan sai Ali bin Abi Talib, subhanallahi wa bihamdihi.